ƙarya da yaudara, Fatima kin cutar da lamurana. In kika bari ni kin sariya, kuma ya garan ba zan iya ba. Shi mai na duniya, Fatima kuma ya hankali ake yi. Har na yi kuskure ya ke ce ke nuna inda zami. Kada ki dau zugar mutane, tsayar da hankali ki dubi. Kin san da ni da ke masoya ne, waɗansu na kira ne. Faɗa da ni da ke bayawa ne, masu son su ga kazance ne. Waɗansu na farin cikin rayuwa, ko kuma na bakin ciki. Abin da rai ya ɓata ranki, ki gaya mini zan biya miki. Idan da wacce rai yake so, wallahi a zuciya ke ce da duba. Idan da wacce so yake mini kawa, ki zama tubalin duwa. Abinda zuciyar kike burin ta yi to gaskiya fa shirme ne. Sai ki tuna da ni da ke duk jama'a sun san fa ai masoya ne. Batu na rabuwa tsakaninmu da ke kin san hakan fa ne. Ki ban zo da yaudara ba, ban yi kama da masu yi ba. Akan ki ba batu da zamba, tukuicin so na baki garba. Duka abin da zan yi na yawon kallona, idan da kin a gefe na, ƙaryar wace ya ta san wurin kwanana. Abin da zan fara shi ne, numburi na zuciya ta ne. Kakin san abin da na yi alkawari, junan mu ba rabewa. Kuma ke ma kikan faɗi alkawarin da na yo zaki cikawa. Sai gashi yanzu an ziga kiya, kar da ki dau zigar kawaye. Idan kin dau zigar kawaye, hakan zai sakan hawaye. Ki duba Allah ki tausaya, ni da ke mu zamo mazan jiya. Tunani kawai nake kansa na zauna tun daren jiya. Zaman na tsintsiya, kada a gan mun rabewa. Komai da ke nake ginawa, kin zama magin gina abin kallona. In ba bike a rayuwata, bakin ciki zai zamo abin duwana. Yarda da ni Fatima kan san kikin ga zautuwa na kike. Karbi fure na so a gurbin zuciyar ki ni zan fage. Fatima daure ki bani dama, daure ki bani dama. Ani dama.